Ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da za mu ɗaura zaɓen shi. PDP ta ware naira miliyan 5 a baiwa ƙungiyar 'yan tabi comedy domin ta yi mata kamfe. Ina da katin zaɓe. To sai aka yi ya. Amma sam ba zan yi zaɓe ba. Can ta matse ma ni ina rana. Amma wai dan rashin imani aka samu wani cikin kanut ya dafe kuɗin nan. Ƙarya kuke wallahi. Ya Ayuba. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anya ba kai ne aka baiwa kuɗin nan ba. Mahaukaci ne ni. To amma aka ce min kai ne. Rance ne kawai. Me sana anya ba kai ne aka ce an baiwa kuɗin nan ba. Ni Ko tantama ba na yi. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga kawai ka ba mu kuɗin mu. Ni fa ƙarya fa ake mun fa. Ka ba mu kuɗin mu tun muna mu biyu. Zabkan ƙarya fa ake fa. Ko da a cikin kuɗinka ne ka ɗauko ka ba mu. Kuɗi na fa na kasuwanci ne. Kotu ce kuwa za ta raba mu da kai. To wallahi ka yi kaɗan. Mu fa ƙara za mu yi a ƙwato mana haƙƙin mu. Kar ma ku ɓata lokacin ku. Baba Rabiu anya ba kai ne ya bayo aje kuɗin nan ba. Saboda Allah yaushe na dawo. Baba Rabiu ka gaya mana idan kai ne ya bayo aje kuɗin nan. Ni fa ba so nake in za kai na a rikici ba. Kai wallahi ƙara za mu yi a kotu. Bismillah. Baba Rabiu ka yadda aje kotu. Wallahi a'a.